wuka Quran likita waye kawo wannan ya ajiye mana yi ana sarki ne au mai unguwa Yallaɓai sabon zuwa ne wasu ne suka kawo shi suka ajiye shi wai sun je su kawo kuɗin allura da magani. To ya kere ma a lalata mana tsarin asibiti. Haka muke tsarin asibitin? Ni ma bayan na fito mai gadi yake sanar da ni sai nake gaya mishi ka hakan ya ƙara faruwa. Bai gane ni ba. Likita aran wuka za ka ban dan girman Allah. What? Ka ban aran wuka na manta ta a gida. Wannan da ganin sa mara lafiya ne sosai. Aran wuka za ka ba. Ya taɓi da yawa. Ya na sani ma wallahi tintini. Fasta ne na nemi sarki ko hakimi ko kuma mai gari. Kawai. Da an daddi wannan haukan an daina wallahi ni kaɗai ne a kai. In yi abin da na ga dama in ta gari na wallahi. Kullum hudoki 14 ko 12. In yi kwakur dokiyar kuɗa. Allah wallahi. Kai kar ku zo nan gurin wallahi kar ku zo. Kar ka zo nan. Wannan da ganin sa shaye-shaye ne. Kuna yara ƙanana. Kuna ɗuga kanku ƙwayoyi ga hina yanzu ka gamu da hauka. Ka zo ka ringe mana wani hauka. Wallahi ka kai kamar wallahi da wahainiya wallahi kala kake wallahi. Kamar ku kuma ɗaya da zangwala gwada wallahi. Kin ji ko? Yanzu wannan za mu yi masa allura dozin ɗaya. La ha'ila. Kai. Wayo! Dan Allah ka ban aran adda. Adda ko wuka ko gariyo. In kai mutum 15 a nan ma. Lalle wannan haukan nasa babba ne. Allura sai mun maka 12. Sannan magani kullum sai ka sha dozin. Ko hanji ko hanta ko huhu. Likita dan Allah dan annabi samu mun aran wuka ko gariyo ko adda. Kai wannan babban mahaukaci ne. Dan gani mun Allah ka samu mun in kai mutum 50. In kai mutum 50. In kai mutum 50. In kai mutum 50. In kai mutum mama lafiya me yake damu sani likita dan Allah ki taimaka min dan uwana ne wallahi daurin aure ya je jiya kinga aka bashi zobo a can wallahi tunda ya damu rasa kansa dan Allah ki taimaka kinga ya kashe awakai 17 ya karya 'ya'yan mutane har guda 3 dan Allah ki taimaka ni To yanzu me kuke so mu? Dan Allah likita ki mana iya kokarin ki dan Allah Yanzu me kuke so mu? zai sha mama. Dan Allah dan taimako da wanda ba a rasa ba dan Allah ki taimaka likita. In an isa Allah ya tsira. Mata ta ce wannan tun da muka yi aure ta zo ta dinga zama iskanci ko bari kike. Kinga akwai wani likita na musamman amma fa ganin sa sai kin aji wani. To ko da naji. Dan Allah likita ki taimaka wallahi kudin jikina kenan Allah ba ni da wani kudi dan Allah ai mu Kin ga malama likitan nan ba wai karamin likita bane zaki aje mu wannan kawai zaki da kai shi kenan da dan Allah Kaji ba tun da aka daura mana aure na ƙara ganin taɗi nan ne nake. Yeah. Exactly. All right. Exactly. Yes. La ilaha illallah. me sunansa Sadi Yusuf In baki sa karuwa ba Allah ya tsine miki albarka. Ki sa karuwa ke. In baki sa karuwa ba ku kawo min kana da Allah. Ba za ki ta zo da ba. Ki ta zo da. Kawo min kana da Allah. Kawo ta. Ku ka ta nan nace. La ilaha illallah. Ki karuwa. Allah wani mun da wannan abu ya ishe Ya! Matata! Ka mutu da Allah mutu. Haba malam, ya za ka shigo min da mahaukaci cikin ofis ko sallama babu? Assalamu alaikum salam. Zauna mana.
ba ki lafiya ne bai Allah? A lafiya ta kalau dan wana ne ba shi da lafiya. Oke, yayin ki ne? Ka ci uwaka. Me ya same shi? Wallahi tun jiya da ya je ɗaurin aure ya sha zoɓon ɗaurin aure to tun da ya dade mun rasa kansa. Alƙur'an 200 suka bashi. What? 900. 9 plus 9 to 989 100. Ato, dan wanki ne kika ce ko? Yayanki ne. Ba Allah, Ku rage. kai ya kake da wannan? Dakta wallahi dan uwana ne dakta. Uwarka ce. Uwarka ce. To madalla. Yanzu kin san me zai faru? Da ke zan yi magana ba da wannan ba. Ke kin fi shi kusanci da dan uwan naki. Yanzu abin da zai faru, za mu killace dan uwan nan naki tsawon sati 2. Za mu dinga ba shi magunguna da allurori wanda insha Allah cikin sati 2 nan zai warware. Amma ko na guda daya. Za ki dinga kawo masa abinci da daddare kullum har tsawon sati 2 nan. Da daddare. Da daddare an wani asibitin nan in dare maza ba sa shigowa mata kada ya kai da su dinga shigowa da daddare. Dakta me sai da daddare? Arne ne kai? Arne kai? To sai shikenan sai gaddi ya shigo mana asibiti da daddare. Naga ita mace ce ko dakta? Haka tsarin asibitin ne yake. Uwarka. Dakta ina ganin ita mace ce kamata a ce ni nake kawo abincin da kaina. Don Allah ba na son tsallake tsawon sati 2 nan kullum da daddaren nan ki kawo abincin nan. Akan lokaci ba. Insha Allah kuma dan wanki cikin sati 2 zai samu lafiya. Yawwa. Amma ba sai kin kula da abin da na gaya miki. Kar ki tsallake alƙur'an kika tsallake dan wanki ba zai hankali ba. To shikenan insha Allah. Yawwa. Kai bari ma ki gani kai kwantar mun da shi yanzu a nan gurin. A fara ba shi kulawa. Nintendo! Ga ina, ai masa allura. Ya dame ni, ina aiki na. Yin jima ya dame mu da hayaniya, a tura ma allura, ko ba samu lafiya, asibitin nan ya samu sauki. Allah ya mana wai sun tafi yan uwansa neman wai su kawo kuɗin magani. Ba ba ya tsarin aiki a nan asibitin. Ai masa allura, wannan haukan nasa babban hauka ne. Ba matsala. Kai. Wallahi uban ku zan ci. Wallahi lazi uban ku za ku ci. Kai. Kai. Zauna kaga. Dan da yawa kar ya kowa inda je ka. Ku je kar ku da. Bayan sati miki dawo. Kada ki dinga lallake layi ba. Kullum ki kawo da dare. Mahaukaci. Ilimin Allah kaman alaƙar da ko gariyo. Mahaukaci. Kaman aran muka ko Mahaukaci. Ka taimaka min da aran adda ko gariyo don girman Qur'ani. Da. Hai da. Hai. Kwanta. Ka kwanta mai nema. Amu wa rage sai. Zauna mana. Amu lafiya? Ya yan gidan naku? Lafiya kala. Ashe dai kina kaunar dan wannan naki. Sosai ma shi kadai fa ya rage mu. Ai ina ga miki ko da zaki ba da haɗin kai a kwana 2 sai in ya sallama dan wannan naki. Haɗin kai kuma? Kware ku haɗin kai. Wani irin haɗin kai? Haba. Sai ka ce ba yan gari ba? Haba da Allah. Ki gane mana. To shi kenan. In dai dan uwana zai samu lafiya ba abin da ba zan iya yi ba. Amma fa ina tsoron wani abu. Tsoron me? Ba wanda zai ganki. Kawai gaya miki zan inda zaki zo ki same ni. Ba wanda zai ganki. Unguwan ma ba mutane. Ni nake gaya miki. Kana ganin ba matsala? Babu wata matsala. Ai nake gaya miki dan wanki a kwana 2 zai samu lafiya dan haka gobe kan tudu akwai wani gidana kina karya kuna gidana ne na farko. Dan bar shi a buɗe kina zuwa kawai ki shiga kar ki kwankwasa. To shikenan Allah ya kai mu. Yau amma da zaki shigo wancan buɗiyar ta kan kankancen da take bada kati bata ganki ba ko?
ta gani ba. Ba ta da mutunci ne, dan in ta ganda da mace asibitin nan, billahi lazi da gani har in chat da mahaukatan gidan nan babu zaman lafiya. A'a ba ta gani ba. Dan haka in zaki fita ki tabbatar ba ta ganki ba. Ba abinci. Okay, ba. Kaki da yanzu nan kira ba su. Hada shayi? To ba matsala. Kada ki manta karfe 7 kan tudu kina zuwa ki shigo. To shikenan Allah ya kai mu. Amma yawa. Balantai ya naga kin zo kin daura fuskarki kina wani kumbura kamar zaki fashe ki dan saki fuskar mana. Wannan yarinya da ta zo ta fita me tai a nan gurin? Balantai banda abinki to ko dai ina biyan mata me zan yi da wannan yarinya kawai tana gaya min ne irin ire-iren wanda suka haukace a dangin su nake ba ta shawara nake cewa su dage shan kwaya kodin duka nake ba ta shawara. Ka ga malam kar fa ka raina min hankali fa tun ɗazu nake zaune a gurin nan yarinyar nan ta fi awa 2 da shigowa sai yanzu na gabtar ta zaka gaya min wani dangin ta ne suka haukace to kai me ruwanka in sun haukace ne. Ke dai lantai kin san dai asibitin nan ai ba zan ci amana ki ba kin san yadda nake kaunaki wasa ne ko da yaushe zan kwanta bacci sai na yi tunanin ki ha ba lantai ki dan saki ran mana yawwa me zan samu yanzu na san ke na ganki na samu alheri yawwa ya wannan ko zan samu wallahi ba dai ina son ka ba ma ba zan baka ba to tunda dai za ku tashi aiki sai ki dan zauna ki taya ni hira kafin lokacin fitan me kawai bara in je in ƙarasa abin da nake yi sai na dawo lantai tawa ikon Allah da zaki hakura ba yadda zaki da ni billahi lazi kuma mata yanzu na fara kasa asibitin nan. Check this out, right? Bari in koyo kuɗi na ma kan wani ya zo da